wato duniya ta shimfida min tabarma nayi kani kani kanta na zauna cikin inuwa والله sai na gama da kai har kai waye sai nufi sai ni abu kace zaka shiga cikin magana da zai ka kulla mutum majidanci da iyalansa ka kulle shi har kwana uku a police station muna ba mun da fata baki nan alhaji sai na sharara maka bari wallahi ni zaka mara hasani kai zan mara hasani ya isa abokin mahaifina ne ai ka san shi sai baba sai baba ya ana miki magana kina wani fasarwa sai ka ce wata yar tasha Hassan dan gidan Alhaji Helen wanda ake zargi yayi kisan kai yaushe ka san wani abu da ya shafi kan magana laifuffuka ka tuna fa idan fa babu fa duniya akwai fa lahira in babu duniya akwai lahira to malaman kwarai cewa su kai mai abin da muke so lahiran ba ta mutu ina so ka bani benin sa ba na so ka sake mana irin wannan magana a gurin nan ba zan tsawaita magana da kai ba za mu sake shi ko hada su tare ku babu damuwa wallahi wannan yaron ko ai dauki hukunci a kansa ko ai ko alaci ko mu dauki doka a hannu kuna ganin yana take kasancewa kai tsaye dan haka ku ci gaba da bin mu dan ganin yanda za ta kasance ba komai ai kullun magana kake ne ni kadai aka cire kwalli dai tal a cikin alƙalan ƙasar nan kai me zaka yi komai sai iya faru ha zaru kowai in yi kuskuren nuna nan da yatsa ko ya gaya min magana sai na kawar da shi matakar ba za ka rufe bakinka akan abin da ka gani ba to ina tabbatar maka da cewa zan kashe ka